Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a module na farko a wannan course namu na Arewa Business Owners. Kamar yadda na faɗa a gaɓa na farko za mu tattauna akan introduction to digital marketing. Kamar yadda kowa ya sani, idan har kana so ka yi wani abu wanda kake so ka samu nasara a kansa, to dole ne sai ka fahimci wannan abin kafin ka fara shi. To shi sa na zaɓi za mu fara introduction to digital marketing, ma'ana a wannan gaɓan za ku fahimci gaba ɗaya me ake nufi da digital marketing, me yasa digital marketing yake da muhimmanci, me yasa ake buƙatar 'yan kasuwa su koyi menene digital marketing, kuma wani irin fahimta mutane suke wa digital marketing, sannan kuma menene haƙiƙanin digital marketing. Wannan shi ne abin da za mu tattauna a wannan gaɓar. A ciki ƙarƙashin wannan gaɓar za mu tattauna akan abu guda huɗu wanda ya shafi komi da komi. Na farko muka ce introduction. Introduction shi ne gabatarwa na shi kanshi digital marketing ɗin. Ma'ana yanzu aka ce maka menene digital marketing, za ka iya faɗa kai tsaye ka yi bayanin menene digital marketing. To kun ga me ake nufi, kamar a ce definition ko a Turanci, to kamar definition ne na digital marketing, kuma ka hakaito a ranka, a ƙwaƙwalwanka, ga fa abin da ake nufi da digital marketing. To wannan shi ne abu na farko da za ku fahimta. Abu na biyu kuma akwai importance of digital marketing, wato muhimmancin shi kanshi digital marketing. Me yasa digital marketing yake da muhimmanci? Me yasa ake cewa 'yan kasuwa su yi digital marketing? A wannan gaɓar shi ma za mu koyi muhimmancin digital marketing. Sai abu na uku da za mu fahimta shi ne ko in ce abin da za mu koya shi ne differences between traditional marketing and digital marketing. Kamar yadda muka sani, digital marketing wani kasuwanci ne na zamani, but amma kafin zuwan digital marketing akwai salo na yadda ake yin tallace-tallace, akwai salo na yadda ake yin kasuwanci. To da tsofaffin salo da ake yin tallace-tallace da kuma sabon salo da ake yin tallace-tallace, menene bambancinsu, kuma wanne ne ya fi muhimmanci? Sannan abu na ƙarshe shi ne za mu ga types of digital marketing, wato rabe-raben digital marketing. Ya rabu kaso kaza, adadi kaza, kuma ga kason shi ga irin kaza, wanne ne ya dace da business ɗina, wanne ne zan yi? Yawwa, kun ga tun a wannan gaɓar ka fahimci menene digital marketing, ka fahimci muhimmancinsa, ka kuma fahimci bambancinsa da tsohon salon da ake yi. Sannan kuma daga ƙarshe sai a gaya maka rabe-raben shi, to sai ka ga wanne ne za ka yi. To kun ga daga wannan gaɓar duk abin da za mu koyar a gaba zai taimaka maka wurin ka yanke hukunci wani irin digital marketing za ka yi a business ɗinka. To wannan zan ɗan yi bayani ne a taƙaice, wanda ci gaban shi zai zo a slide na gaba. Muka ce digital marketing is not just buying and selling on social media. It is anything you can do to generate income or benefit using technology or technological devices. Let's explain more. Abin da nake faɗi a nan wurin, zan ɗan yi wani wayar da kai ne, ko kuma in ce zan yi wani sharan fage. Akwai wani fahimta da mutane da dama suke wa digital marketing. Idan aka ce digital marketing sai mutane su dinga cewa to ai wani irin kasuwanci ne wanda misali za ka zo ka siyo abu, ka je ka yi posting a online, mutum ya siya, ka tura mai delivery ya kai mishi, a turo maka kuɗi ta online, shi ne digital marketing. Ba haka ba ne. Ba wai iya social media ba ne digital marketing. Siyar da abu a social media wani salo, ko in ce wani ɓangare ne na digital marketing. Sannan kuma shi kanshi digital marketing, ni da mutane suke cewa wai digital marketing kasuwancin zamani. A'a, in ni ne zan fassara shi a Hausa zan ce tallace-tallace na zamani. Saboda marketing da ake nufi ana nufin talla ne, ba kasuwanci ba, talla. But amma dai za mu iya kiran shi a kasuwancin zamani saboda fassara ya fi hawa, ya fi sauƙin ganewa. Shi ne muka ce anything you can do to generate income ko to benefit using technology or technological devices. Sai muka ce to menene haƙiƙan digital marketing? Digital marketing shi ne duk wani abu da za ka yi ka samu kuɗi, ko kuma ka samu wani ƙaruwa ta hanyar technology. Technology wato ilimin kimiyya na zamani, ko kuma technological devices, ko kuma wasu na'ura na zamani,
kamar irin su kwamfuta, kamar irin su wayan hannu, kamar irin su agogo, kamar irin su kyamara, kamar irin waɗannan dai duk wani abubuwa na zamani za ka yi amfani da shi wurin ka samu kuɗi, to wannan shi ake kira da digital marketing. To na san za ku ɗan zama very confused, to shi sa kuka ga a ƙarshe na sa let's explain more. Yawwa za mu yi ƙarin bayani a gaba insha Allah. What is digital marketing? Wannan shi ne tambayan farko. Wai menene digital marketing? To idan har muna so mu fahimci menene digital marketing, to dole fa mu tambayi Dr. Mahmud. Za ku ji na ce let's ask Dr. Mahmud who is planning to sell his new book using digital marketing. Wannan zan mana misali ne a aikace. Wani bawan Allah ne ake ce mishi Dr. Mahmud. Yana so ya rubuta sabon littafi kuma yana so ya siyar. Amma me? Ta hanyar digital marketing. Shi kuma ba wai ya san menene digital marketing ba. Amma me? Yanzu ne ke ƙoƙarin ya ga ya sai da littafin shi ta hanyar digital marketing. Shi ne aka ce, Dr. Mahmud, to begin his entry, he needs to know what digital marketing and what is so great about it. Kafin ya ce zai fara sai da littafi a digital marketing, ya kamata ya fahimci menene haƙiƙanin abin da ake nufi da digital marketing. Sannan kuma ya fahimci menene ma wani muhimmancinsa, menene yake da wani muhimmanci a digital marketing da har zai sa a ce wai ya sai da littafinsa a ciki, ko kuma yake da muhimmancin da za a ce wai ɗan kasuwa ya shiga ya tallata hajarsa ta wannan salo na kasuwanci na zamani. To kun ga magana na farko shi ne, duk abin da kake so ka yi kuma ka samu nasara a kan shi, to kafin ka fara shi, to fa ka nemi ilimi a kan shi, ka san shi. Kamar kasuwanci ne in za ka fara, ai ba ka shiga kasuwancin da ba ka san da shi ba ko? Ba ka shiga kasuwancin da ba ka iya ba, sai wanda ka iya, sai wanda ka san shi. So da anan ne kake da highly possibility za ka samu nasara. To, sai muka ce digital marketing is a form of marketing that you need to advertise to people digitally. Digital marketing wani irin kasuwanci ne da kake da buƙatan ka tallata wa mutane digitally ta hanyoyin kayan zamani na kimiyya. Ta hanyoyin me? Kayan zamani na kimiyya. Kun ga magana ta farko, ba wai lalai social media ba. Shi ne muka ɗan ba da example a nan. A nan ba zan faɗaɗa bincike ba sai a gaba bayani ba, sai a gaba za ku ji cikakken bayani. Shi ne muka ce to reach and advertise using digital tools. Ka samu kayayyakinka da kake talla ya kai ga jama'a. Tallullukanka su kai ga mutanen da kake so su kai ma ta wurin hanyoyin digital tools, wato kayayyakin kimiyya na zamani. Shi ne muka ce misali search engine kamar irin su Google ko website, kamar website kowa ya san website. Social media platform, to kun ga nan ma social media ya zo. Irin su Facebook, Instagram, YouTube, TikTok haka da sauransu. Sai muka ce email, wato wurin amfani da email ko irin su Gmail, Yahoo Mail haka da sauransu. To a nan za mu ga menene bambanci da ke tsakanin traditional marketing da digital marketing. Har yanzu mai tambaya zai iya cewa a'a, to ainihin har yanzu ban fahimci haƙiƙanin me ake nufi da digital marketing ɗin ba. Bayanin bai gama fito min a fili a zahiri ba. Kar ka damu, bayani zai fito maka a zahiri. Amma yanzu ka fahimci menene bambancin digital marketing da kuma traditional marketing. Idan muka ce traditional marketing me muke nufi? Idan muka ce digital marketing me muke nufi? Muke ce traditional marketing shine tsofaffin hanyoyi da kuma salo da ake tallata abubuwa. Na farko shine muka ce radio and TV. Kun ga salo ne da tun da ake amfani, ana ba irin su NTA, AIT, ana ba su talla. Akwai newspaper. A zamanin da yanzu misali, idan ana so a karanta labarai, dama newspaper ne ake rarrabawa gida-gida ko kuma ake sayarwa akan hanya, akan tituna. So ga duk wanda yake da kasuwa yana so zai tallata kayan shi, to zai je ya kai gidan jarida, za su buga labari. In sun buga labari, a samu ɓangaren da za a sa tallan shi. Kun gane? Sannan kuma akwai billboard, irin wannan board ɗin da kuke gani ƙato akan titi, ko kuma ai bana ƙato a sa akan titi. Sannan kuma akwai na ƙarshe mails, wanda a da kun sani letter ake rubutawa. In an tura letter nan sai a maka mailing zuwa gidanka. Akwai salo da ake yi ana talla ta wannan mail ɗin.
Wannan duka salo na da ne, shine muke cewa traditional marketing. To sai aka zo aka ce digital marketing, kamar yadda muka ce kayayyaki ko kuma amfani da salo na zamani, ilimin kimiyya na zamani wurin tallata hajarka, shine digital marketing. Shine muka bada misalin su kamar emails. Maimakon ka tura talla ta sakonnin text da aka rubuta ta hannu, mails kenan, to sai yanzu aka zo da zamani, ya zo da emails. Abinda e din nan take nufi, electronic mails, wato wani irin mail ne da zaka tura shi ba sai ka rubuta a takarda ba, kawai ta cikin wannan salo na kimiyyan zaka tura wa mutum. A nan gaba za mu yi bayani akan email marketing, za mu ji menene muhimmancinsa. Sannan na biyu muka ce mobiles, wurin amfani da wayar hannu wurin yin tallan kayanka. Muka zo muka ce social media, wurin amfani da kafofin sada zumunta wurin tallata kayanka. Muka ce search engine, wurin amfani da search engine wurin tallata kayanka. Muka ce website, wurin amfani da website wurin tallata kayanka. So kun ga wannan duka hanyoyi ne na zamani wurin mai yin talla, wannan kuma hanyoyi ne na da na wurin yin talla. To wannan shine bambanci tsakanin traditional marketing da kuma digital marketing. Ko anan na san cewa digital marketing ya ƙara zuwa muku, kun ƙara fahimtar me ake nufi da digital marketing, amma dai still mu je zuwa. Me yasa digital marketing yake da muhimmanci? Why is digital marketing so important? Me yasa yake da muhimmanci? To waɗannan wasu dalilai ne da za mu faɗi, wanda zai sa ka fahimci cewa digital marketing yana da matuƙar muhimmanci. Ba za ka fahimci waɗannan dalilai ba har sai ka ga bambancinsu da traditional marketing. In ba ku manta ba, a nan mun ce traditional marketing ga sunan radio, newspaper, billboard, mails. Digital marketing, email, mobile phone, social media, search engine da website. Nan kuma sai muka ce to me yasa digital marketing yake da muhimmanci? To ba za ka gane muhimmancin digital marketing ba har sai ka gane rashin muhimmanci, ko kuma in ce bambanci, sai ka kara traditional marketing da digital marketing, sai ka kara su guda biyun nan. Idan ka kara su za ka ga bambancin, wannan bambancin shi zai nuna maka muhimmancin digital marketing. Shi sa na ware abubuwa guda 7 wanda yanzu zan mana bayanin su da za mu fahimci menene muhimmancin digital marketing. Na farko shine muka ce limited reach. Traditional marketing is limited reach, while digital marketing is maximum reach. Abin da muke nufi a nan wurin shine, idan yanzu ka sa talla a traditional marketing, ka ba wa gidan jarida su maka talla, suka buga labarinka a cikin jarida, suka sa talla, suka rubuta tallanka a jiki. Dan Allah kowa ne ke karanta jarida ko a da? Ba kowa ke karanta jarida ba, sai manyan mutane. Manyan mutanen ma sai manyan masu kuɗi. Kun ji ɗaya? Na biyu kuma, ba ma masu kuɗi ba, irin dattawa haka. Sannan kuma abu na gaba shine, abu na gaba shine wannan digital marketing kuma yana da maximum reach. Abin da ake nufi da maximum reach, kowa zai iya ganin tallanka. Kowa zai iya ganin tallanka, kuma babu adadin waɗanda za su ga tallanka. Nan wurin adadi ne 'yan kaɗan, kamar yanzu za ka iya samun mutane miliyan 10 a gari, amma waɗanda za su ga tallanka a cikin jarida ba su kai mutum 1000 ba. Kuma a cikin mutum 1000 nan ma, wanda za su karanta tallan naka, don wani yana zuwa wurin tallan zai wuce ne, ba zai karanta ba. Waɗanda za su karanta wannan tallan ba su wuce mutum 500 ba. Shi kuma wannan yana da maximum reach. Abin da ake nufi da maximum reach, ko mutum miliyan nawa ne kake so su ga tallanka za su gani. Ra'ayinka ne, iya kuɗinka, iya shagalinka. Na farko kenan. Na biyu kuma, yanzu za ka iya sa bidiyo na talla, gobe ka tashi ka ga mutum miliyan guda 500,000, 100,000 sun kalla. Kun gane bambancin? So wannan yana da maximum reach. Mutanen da za su ga tallanka suna da ɗimbin yawa, miliyoyi ba za su lissafu ba. Wayannan kuma da za su ga tallanka mutane ne 'yan kaɗan, kuma bai zama lallai mutanen ma da kake da buƙatan su ga tallanka ne za su gani ba. Abu na biyu shine muka ce traditional marketing is non-versatile. Shi kuma digital marketing is versatile. Abin da muke nufi a nan shine,
Yanzu traditional marketing idan ka zo ka ba da tallanka ba za ka iya yin gyaran wani kuskure ba. Shi kuma wannan za ka iya yin gyararraki na kuskure, za ka iya jujjuya shi yadda ka ga dama. Kamar yanzu misali nan kowa ya riga ya sani akwai lokacin da idan kana tafiya za ka iya ganin billboard wanda aka sa a kan titi. An yi talla amma an yi kuskure wurin yin rubutu. Kun gane? An yi kuskure wurin yin rubutu. Shi kuma idan ka je yanzu ka ba da billboard za a ma talla, aka je za a yi printing wannan banner ɗin. Misali za a rubuta barka da safiya. Sai wannan mai yin design ɗin watakila ba Bahaushe ba ne. Sai zo wurin barka da safiya sai sa barka de safiya. To maimakon DA sai sa DE. Kun fahimce ni? Maimakon DA sai sa DE. Sai aka yi printing wannan banner ɗin a haka. To sai da aka zo ana sa wannan billboard ɗin sai aka lura cewa an yi kuskure. Ya za a gyara wannan kuskuren? Kun ga gyaran nan ba zai yiwu ba ko? Sai dai in a je a ƙara maimaita print. Amma gyara a haka ba zai yiwu ba. Na san yanzu da nake bayanin nan kun tuna wani billboard da kuka taɓa wucewa kuka ga an yi kuskure. Amma dole me a haka aka bar wannan billboard ɗin. To shi kuma digital marketing is versatile. Za a iya jujjuya shi a lokacin da aka dama. Yanzu nan ka sa tallanka a social media, bayan ka posting mutane sun fara kallo sai ka ga akwai kuskure a ciki. A yanzu nan take ba tare da ka sauke wannan bidiyon ko wannan tallan ba za ka iya gyarawa kai editing ka gyara. Kamar yanzu misali, in rubutu ka yi za ka iya zuwa kai editing wannan rubutun. Idan promotion ne na Facebook, kai mistake wurin submitting, shi ma za ka iya editing wannan promotion. Idan kuma wannan ne bidiyo ne, shi ma yanzu social media platforms suna da wani tsarin da bidiyo ma shi ma za ka iya editing ɗin shi ta cikin platform ɗin. Za ka iya cutting inda kai mistake. So kun ga bambancin. Wannan idan kai kuskure za ka iya gyarawa. Wannan kuma idan kai kuskure bai zama lallai ka iya gyara shi ba. Wannan zai nuna, wannan idan kai kuskure za ka iya gyarawa, digital marketing kenan. Wannan idan kai kuskure kuma bai zama lallai ka iya gyarawa ba. To kun ga wannan zai nuna maka muhimmancin me digital marketing. Sai kuma na uku shine muka ce delayed communication. Traditional marketing yana delaying communication. Shi kuma digital marketing akwai instant communication. Abin da ake nufi a nan wurin shine yanzu idan ka bada tallanka a gidan rediyo ko ka bada tallanka a gidan TV ko kuma ka bada tallanka a billboard, ba su bane traditional marketing? Ya za a yi mutum idan yana da interest akan wannan tallan naka da ka bayar, ya za a yi tuntuɓe ka nan take maka magana? Kun gane? So yanzu watakila idan gidan rediyo ne mutum aka fara lissafa number wayan da ka bayar a matsayinka na mai talla, 0800 kafin ka rubuta wanda ke karanta har ya gama. To fa idan kana so ka samu wannan number sai dai ka jira wata rana a ƙarasa wannan tallan sannan ka samu number. To kun ga menene? Ko kana son kayan kuma ka ji tallan amma an samu delay na me communication. Idan billboard ne watakila mai adai sahu ya ɗauko ka adai sahu ko mashin, ka zo za ka wuce, kafin ka kwafi number da ke jikin billboard ɗin an wuce fiw, watakila 0806749 kawai an wuce, an baka da rabin number. To kun ga wannan menene? Akwai delayed communication. Idan har kana so kuma ka samu wannan number da ke jikin billboard, sai dai ka sauka a dai sahun sai ka tsaya ka nutsu ka kwafa, still menene? An samu delay. In kuma ka kwafi number za ka iya kira a ƙi ɗauka, za ka iya kira ta ƙi shiga. Shi kuma digital marketing sai aka ce akwai instant communication. Faka-faka ana ganin tallanka nan take za a iya maka magana. Shine za a iya maka DM, za a iya maka message kai tsaye. Mutum yana ganin tallanka a social media zai iya maka message. Cikin sakanni saƙon yana turawa, sakan ɗaya saƙon ya isar maka. In kana online kawai za ka gani kai magana. Kai tsaye idan WhatsApp number ne ka bayar za a maka magana ta WhatsApp. Kai tsaye idan email ne kana yi shi ma kana tura mai zai gani. Kun fahimce ni? So akwai instant communication. So wannan shi ma advantage ne na digital marketing, wato muhimmancin digital marketing. Sai abu na hudu shine muka ce lack of real time result. Shi traditional marketing ba a samun result nan take, ba ka fahimtar result ɗin
tallan da ka bayar. Idan ka bada talla baka fahimtar sakamakon wannan tallan yayi bai ba, a'a mutane sun kalla, mutane ba su kalla ba, saƙon na ya isa ga mutane, a'a saƙon nan bai isa ba, baka iya sani. Shi kuma idan digital marketing ne, instant real time result, nan take da kasa tallan ka nan take zaka fara ganin adadin mutanen da suka kalli tallan, zaka iya ganin ɗabi'unsu, zaka iya ganin shekarunsu. Yanzu misali sai ka bada tallan ka a gidan TV, sai aka sa wannan tallan a gidan TV. Da aka sa wannan tallan ka san mutane nawa suka kalla? A lokacin ka san mutane nawa ke kallon TV? Baka sani ba. Ka san maza ne suka kalli tallan nan ko mata? Duk baka sani ba. Amma idan digital marketing ne fa, yanzu kana sa bidiyon mutum ɗaya kalla za a ce ma 1 view, 2 views, 3, 4. Bayan awa ɗaya kai refreshing za ga an sa 500 views, 1000 views, 2000 views. Nan take ke lissafa maka ga adadin mutanen da suka kalli tallan ka. Idan ka ga dama za ka iya kallon duk wanda ya kalli bidiyon ka, za ka iya zuwa ka ga tsawon minti nawa ya kalla, kuma shi ɗan wani gari ne, maza ne ko mata suka fi kallon bidiyon ka. Kun gane? So wannan yana daga cikin muhimmancin digital marketing. Ana samun real time result. Nan take za ka ga result ɗin abin da ka yi ba da tallan ka, ga adadin mutanen da suka yi suka kalla. Sannan kuma gashi an fara turo maka message. Mutum 1000 sun kalla amma mutum 100 ne suke da interest a kai, suka turo min message. So wannan yana ɗaya daga cikin advantage na digital marketing. Sai muka ce abu na 5, expensive. Traditional marketing is expensive. Digital marketing kuma is cost effective. Wato traditional marketing yana da tsada, shi kuma digital marketing yana da sauƙi, yana da arha. Abin da muke nufi da traditional marketing yana da tsada, ku duba nawa ake ba da talla a gidan rediyo, nawa ake ba da talla a gidan TV, 200,000, 300,000. Nawa ake printing billboard, nawa ake mai tsadan ma kenan, nawa ake kama billboard misali, irin wanda ake sa a junction haka ko flyover haka da sauransu. Kun ga wannan kuɗi ne ake kashewa zuƙuƙu mai yawa. Shi kuma digital marketing za ka iya yin shi cost free, ba sai ka kashe ko ficika ba. Idan ka haɗa trending video ka sa, sai kawai ka ga mutane dubunnai suna kallon bidiyon ka. Idan ma na kuɗin ne za ka biya, bai wuce ka biya 10,000 ba, Facebook za su iya maka alƙawarin mutum 200,000, 300,000, 400,000. Wani lokaci sama da haka tallan ka zai ishi irin waɗannan mutane. So kun ga wannan yana da sauƙi. Traditional digital marketing yana da sauƙi ga arha, wani lokaci kyauta ma za ka iya yin shi. Shi kuma traditional marketing yana da tsada, kamar yadda muka ce. Gidan rediyo ne aka bada talla, akwai tsada. Gidan TV ne akwai tsada. Billboard ne zaka sa, akwai tsada. Mail ma yanzu ba ma a maganar shi, shi ma yana da tsada. In zaka turo letter sai ka jira, sai bayan kwana 3, mai irin da yawan abubuwa. Kun gane? Shi ma kamar nan delayed communication, shi ma za mu iya misalin shi da mail. Za mu iya misalin shi da mail. Ka turo letter daga Kaduna, kafin ya zo Kano sai da ya kwana 3. Kai ma ɗin kuma sai kawo mota ka je inda za ka karɓa, post office ka je ka karɓa. So kun ga menene, akwai delayed communication. So haka zalika yana da tsada, shi kuma wannan yana da arha. Sai abu na 6 muka ce difficult. Traditional marketing is difficult to reach target audience. Yana da wahala ka riski adadin mutane ko kuma irin mutanen da kake da bukata. Shi kuma me, digital marketing easy to reach target audience. Yana da sauƙi ka riski mutanen da kake da bukata. Me muke nufi da target audience? Target audience shine, bari mu ba mu shi a matsayin misali. Mace ce take sai da kayan mata, wanda mata ne kaɗai za su iya amfani da wannan product ɗin. To ainihin waɗanda take da buƙatan ta tallata wa kayanta, wato mata ne ba maza ba. Kun fahimta? Mata ne ainihin wanda take da buƙatan ta tallata musu kayanta. To su waye kenan target audience ɗinta? Mata. Burinta ta samu kwastomomi mata. Burinta mutane mata ne za su kalli mai tallanta. To idan a traditional marketing ne ka je ka bayar a gidan TV, kana da garantin mata ne suke kallon TV ko mata ne ko maza ne? A lokacin da aka sa tallan, maza ne ko mata, manya ne ko yara suke kallon TV? In rediyo ne, baka da garanti matan ma suna saurara. Kun gane?
Idan jarida ne kana da garantin mata ne za su karanta wannan jaridan da ka bada tallan? Babu. Kusan gama gari ne, kowa ne, kamar a ce lalube ne a duhu. Shi kuma idan digital marketing ne ka zo za ka yi posting ko za ka yi promoting bidiyon ka, in ka ga dama za ka iya cewa so wannan bidiyon ko in ce wannan promotion ɗin ko in ce wannan tallan mata kaɗai nake so su gani. Bayan mata ɗin kuma ni 'yar Kano ce, ina so iya matan Kano ne za su ga wannan tallan, saboda ni ban da masu delivery. Shi kenan, wannan tallan da ka sa iya mata za su gani. Bayan shi ma iya matan kuma 'yan Kano za su gani. In kika ga dama ma za ki iya sawa ki ce to ni matan ma ba kowace nake so ta gani ba, daga 'yar shekara 18 ne nake so ta gani zuwa 'yar shekara 65. Shi kenan. So kun ga wannan is easy. Idan maza ne, kaya ne na maza zalla ba mata ba, aka iya cewa maza kawai kake so su ga tallan. Idan kayan na matasa ne, za ka iya cewa okay to maza da mata matasa nake so su gani, both men and women, amma daga 'yan shekara 18 zuwa kan 'yan shekara 35 zuwa 40. Duk za ku iya sa wannan. So kun ga menene? Yana cikin sauƙi, yana da sauƙi a digital marketing kai selecting irin mutanen da kake so su ga tallanka. Shi kuma wannan yana da wahala ka iya ganewa ko kai selecting irin mutanen da kake so su ga tallanka. Sai abu na ƙarshe shine muka ce traditional marketing is yana da poor management campaign. Shi kuma digital marketing yana da easy to measure and optimize campaign. Abin da muke nufi da haka shine idan ka bada talla, bayan ka bada talla sai ka lura akwai kuskure a cikin wannan tallan, ko kuma menene, akwai kana so ka ɗan yi wasu 'yan canje-canje a cikin wannan tallan. To ya za a yi kai wannan canje-canjen? Ba zai yiwu ba idan a traditional marketing ne. Bari mu ba mu misali. Kai ne ka haɗa bidiyo ka bayar a gidan TV na NTA kana so a maka talla. Sai ranar farko babu wanda ya kira ka bayan an sa bidiyon. To sai kai nazari sai ka ce okay tallan nan akwai matsala, gashi na yi kuskure kaza, na yi kuskure kaza, na yi kuskure kaza. To wannan kurakuran da ina so in gyara a wannan bidiyon. To ya za a yi ka gyara? Ka ga ba zai yiwu ba. Ka riga ka yi deal da gidan TV, ka ba su bidiyo har sun fara sawa. Sun ce kuma za su sa maka tsawon kwana 7. To ka ga menene? Yana da poor campaign management. Ka gane? Kula da tallanka zai maka tsananin wahala. Yanzu sai jarida suka buga tallanka sai aka samu spelling mistake. Sai da ka so jaridan sai ka gani. To ya za ka gyara? Ba zai yiwu ba. Ba za ka iya ba. So shi sai aka ce digital marketing is easy to measure and optimize campaign. Sai ka ba Facebook talla misali, da ka ba su talla za su tallata maka tsawon kwana 7. Sai ka duba sai ka ga wannan tallan ka yi spelling mistake. Za fa ka iya zuwa ka gyara shi. Cikin minti 1 za ka iya zuwa ka yi editing ɗin shi, ka optimizing wannan campaign ɗin. Idan ma hoto ne ko kuma wani kuskure kai a ciki, dai babu wani kuskuren da za ka yi da ba za ka iya gyara shi ba. Yau kai tallan kai kwana 1 ka ga tallan nan bai riski mutane yadda ya kamata ba, sai ka gano inda matsalar take, za ka iya zuwa ka gyara wannan tallan naka. So wannan shine bambancin traditional marketing da digital marketing, kuma wannan shine dalilin da yasa digital marketing yake da muhimmanci. Ga duk mai wayo yanzu digital marketing yake yi, baya yin traditional marketing. Na tabbata a wannan gabar har kun fahimci me nake nufi da digital marketing, menene kuma hakikanin abin da yasa muke cewa a koyi digital marketing, saboda yana da matukar muhimmanci. To a nan ne za mu karkare bayani ta yadda za ku fahimci menene digital marketing. Shine nace simply digital marketing is the act of promoting products or services with the help of digital devices or technology. Shi digital marketing duk wani salo da za ka yi domin ka tallata kayanka ko kuma ka dinga yin wani aiki a biya ka, amma wajen kana yin amfani da kayayyaki na zamani ko kuma wani salo ko kuma ilimi na kimiyyar zamani, wato technology. To wannan shine digital marketing. Wurin amfani da social media, wurin amfani da email, wurin amfani da waye da waye da waye, ko kuma kana amfani da digital devices irin amfani da waya, computer, camera da sauransu. Duk wannan abin da ake nufi shine digital marketing.
ko da kiran waya ne idan ka yi wa mutum talla, so it's a digital marketing. Mun fahimci menene digital marketing ko? To shi kenan. A video na gaba, a lesson na gaba insha Allahu za mu yi magana akan bambance-bambance na digital marketing, wato types of digital marketing kenan, rabe-raben shi nake so in ce, ba bambance-bambancen shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.